Et sans appel. La décision du comité ad hoc est sans appel. Kai na zaki kai. Tasiu. Il faut reprendre Martine Anchenobo. Cassation ta ce a maida su ita ma. Da kotun ɗaukar ƙara da kotun cassation. Abdu Sadu Wago Mudora. Chala no irman dijina. Alhaji Anas. Amanka. Alhaji Anas Kamba Sikon. Aizo. Anas Mukaila Zola. Gatana an maido ta kokowa ta tsakanin Aibo Hassan na Maradi Aka fata da Abdu Sadu na Doso suna gaisa da juna. Aibo ke addu'a tukun. Foye Roman Kajina. Na ba shi hannu yace bari yana addu'a. Abdu Sadu no gogano. Gambe amaniga duwawo ta gaban. Ane gai mute coronavirus foye modumo. Oh, kuda hikimomin yan koko na yawa gare su hadi. Aibo Hassan yayi addu'o'i ya kare. Kai Abdu Sadu kana tsaye kana mika mai hannu ku gaisa ya ce a'a bari gaisuwarka. Ela shi jimma mai sake. Gandi. Yusufu Jimma Adam Kurte. To Aibo. Yanzu ka tai gardama. To Abdu Sadu. Ka tai gardama yanzu. Agoyin sibari mai kakan gurjora. Awi. Malam mai dalailu. Are si kan bai da kankan. Arbitro. Zaka tura gogin guna. A sa ido da kyau. Kasashi. A kalle ta da kyau. Yadda za ta kasance tsakanin Aibo Hassan na Maradi da Sa'adu Aibo na Doso. Bai tsoron shiga. Aibo Zatu. Aibo gurje sai hamburan di wallahi. Aibo shiga zai. Oh, il risque même de répéter la même chose. Kai. Sa'adu ya samu Aibo. Ya samu Aibo. Ya samu Aibo. Har yanzu bata kurce ba. Har yanzu bata kurce ba. Ta kare. Aibo Hassan ya kada. Aibo Hassan ya kada ba ta lokaci ba. Aibo Hassan ya kada. Ta tabbata. Wani. Na wani ya kwallo. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi. Aibo Hassan wani juyi. Aibo Hassan. Aibo ya shigo da shi. Wallahi. Shi kenan. Rikici ya kare. An maida su ne amma yanzu ya yi mai kyau. Wanda ya hina hwarin lalle kyau. Wanda kai ya hina hwarin kyau. Kwarai kuwa. Wata foko. Alhaji na babacin sai. Ya maido hali. Ai ba ta wallahi Aibo karu cerbo gugo. Kai Aibo na akwai kari. Alhaji dan mutum gaisuwa da fata da heri. Madalla. Wallahi. Habibu Bako abokin aikin na gida ne don jihar Doso. Wasiyaku Musa. Na samu sakonka barka. To son dai irgo ga hangan. Gurje yin zanta sai kanka. Hadi mu da mun rige mun rubuta. Wai. To yanzu da ya hoki ta gwada shi ke. Sares ya Nyami ana neman. Wai. Kai Aibo ya iya kokowa. Wai. Dibe da ke Aibo. Wallahi. Ya kada. Sai da cira Aibo. Aibo ya mai da. Sai Aibo ya mallaka mai kafa. Haba. Wallahi ya cira Aibo. Kai. Mai Aibo ya iya kokowa. Wasiyaku Musa na Doso.